Yawa use. Use ma da use. Dan Fulani, yau kwai uku za a fasa ma ko hudu. Tabbatar Allah. Rabi muna ji a jikinmu. Ka bani dai shayin na 20, ka bani burodi na 50. An gama. Yawwa fillo. Mata. Use. Mata. Wai na ce shayin nan ka bani ne burodi nan ka bani. Fillo matsala ta da kai akwai yawan surutu. Ka ce biredin 30 na baka, shayin naira 50. Mace ka bani shayin na 20, ka bani burodi na 50. Ai shi din ne dai na baka dai gashi nan dai. Tot muna ji a jikinmu fa. Radu muna ji a jikinmu. Gaskiya ba zan ƙara zaɓe ba Radu. Naira 50 wannan a Radu ba zan ƙara zaɓe ba wallahi. Haba don Allah. Haba. Ai tukunna ma ba ku ka zaɓa ba. Za ku gani ai. Haba don Allah. Kashi wannan to kace kashi me? Yaro karami ma sai ya cinye shi a Radu. Haba don Allah. Ai fillo. Na'am. Ka tanadi ƙuri'arka. Kame. 2023. Na'am. Ka dangwalawa. Na'am. Alhaji Atiku Abubakar. Shine mafita a wannan ƙasar tamu da yardar Allah. To a kenan. Hidi na mu jarraba shi mi gani 2023. Shi wannan ai mun jarraba shi mun ga yanda yake a Radu Allah. Dan Fulani ba bismillah. To Allah to annabi ka bari kasance a haka kaji ko? Haba to Allah. Hajjar ɗan kai Allah.